Assalamu alaikum, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙaraura don samun ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya. Assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wannan sirri da za mu faɗa sadidan ne, kuma da Allah a daure a jaraba. Muna godiya masu bibiyar wannan channel namu mai tarin albarka, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi. Wannan sirri da za mu faɗa magani ne na ciwon ciki sadidan, in dai ba na ajali ba ne, insha Allahu aka jaraba, in Allah da za a yi ma Allah godiya. Insha Allahu in dai ciwon ciki ne, in dai ba na ajali ba ne, insha Allahu ta'ala za a warke a sami lafiya. Insha Allah, ko mata masu yawan fama da ciwon ciki, ko da na haihuwa ne, insha Allah, ko mace mai ciki ko mai naƙuda, insha Allah ciwon ciki kam in dai ba na ajali ba ne, insha Allah a jaraba wannan sirri. Mujarrabun ne, insha Allah, saboda an jaraba hakan yayi sosai. Wato ga da rubuta kamar min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim ta'allu, ko kuma tufa da munna la labitha fi badanihi ila yawmi yub'athun, la labitha fi badanihi ila yawmi yub'athun. Za a tofa a ruwa ko kuma a rubuta a allo. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kafa 7. La labitha fi badanihi ila yawmi yub'athun. Kafa 7. Insha Allah aka jaraba za a yi ma Allah godiya. Insha Allah. Allah ya mana jagora. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil karim. Masha Allah. Alhamdulillah. Yan uwa, wannan rauda mai albarka kenan, wato raudar Maulanmu Shehu Ali Harazimi Gwarzo, wato a cikin gwaraza na Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani, wanda ya tafi a cikin sirrin salatin annabi, a cikin istighfari, rayuwarsa ta ƙare a cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alal haƙiƙanin gaskiya, wa'annan manya-manyan waliyai, alhamdulillahi, da su Allah yake alfahari. Duk wanda ya fake da su, insha Allah ya yi tawassuli da aikinsu, duk abin da yake so a wannan rayuwa Allah zai masa, albarkacin annabi Muhammadu. Saka Allah, muna tawassuli da aikin da suka yi wa annabi Muhammadu, muna tawassuli da hidimar da suka yi a cikin ilahiyya Muhammadiyya, suka yi, wato suka ƙare rayuwarsu ga baki ɗaya a cikin ɗariƙatul Tijjaniyya. Muna tawassuli da aikin da suka yi. Ubangiji Allah, dan alfarmarsu, Allah ka yaye kuncinmu, Allah ka tausaya mana saboda girman sirrin nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana son waliyan Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙaraura don samun ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya.